An tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wace cuta ta fi illa a tsakanin al'umma na ƙarshen zamani yace shine al'ainu, kambun baka. Annabi yace me shi ma bai san yana da shi ba. Manzo Allah yace kuma kambun baka gaskiya ce. Yana daga cikin bayanin da malamai suka ce alamomin cutar kambun baka yana da yawa. Shi yasa yazo cikin littafin Kaifa nurabbi auladana Malam Muhammad Jamil yake cewa daga cikin cutar da yafi addaban yaro bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, ya zama ɗan iska ko ɗan shaye-shaye, da yana da ƙoƙari amma yanzu babu ƙoƙari, da yana son makaranta yanzu ba ya son makaranta, ta kai matsayin macen da za ta samu kowane namiji amma kare baya zuwa kofar gidansu ya haushi. Ya ce dole a yi bincike tun daga uwar har uban. A matsayinka na uba in ka zo majalisa ko ka zo jan abokanka kakan ce duk cikin 'ya'yana ba mai ilimin wani, ka sani kana da kambun baka ko baka da shi. Manzo Allah ya ce mai shi bai sai yana da shi ba. Sannan cikin abokan da kake magana kana tunanin anya babu mai hasada. Allah ya ce wa min sharrin hasidin, akwai mutumin da hasadarsa in ta taso zai iya cutar da kai.